Bambancin jarababbiya da kuma harajar mace. Binciken mata guda biyu ne amma a ɗabi'a na jima'i mutane sun fi mai da hankalinsu a kan harajar mace ba tare da sun fahimci tasirin da jarababbiyar mace ke da shi ba, wanda akasarin mata wasu jarababbun maza suka kasa fahimtar harajar mace ta fi sauƙin mu'amala da fiye da ita jarababbiyar mace. Harija takan iya haƙuri da jima'i kuma tsawon lokaci ba tare da ta shiga yanayi ba, amma ita jarababbiya ba za ta iya ba. Ita harajar mace matsalarta shi ne kar namiji ya tunkare ta domin ba ta shirya ba, domin mace ce da ba ta son in an soma jima'i da ita a daina. Mace ce da za ta iya gudanar da jima'i daga safe har wayewar gari ba tare da ta gaji ba kuma ba tare da ta gamsu ba. Wannan ya sa take da juriya da za ta iya haƙuri ba tare da ta yi jima'i ba kuma ba ta damu ba. Amma fa ran da ta tashi sai namiji ya san ya haɗu da mace jarababbiya. Da wuya ka samu harajar mace tana maɗigo saboda sun ɗauki abin shirme ne. Harija ba ta istimna'i, ba ta yin amfani da gaban roba. Ita a kullum burinta ta ji gaban namiji a cikin gabanta da matuƙar wahala. Harajar mace ta ci amanar mijinta domin ita ba kamuwa da sha'awar namiji ba, sai in har in ta tabbatar zai iya bugawa da ita, ba wanda zai yi sau 5 ba ne sai a sarara ba sai an jima. Harija takan yi jima'i yau sai ta ɗauki tsawon lokaci ba tare da ta kula namiji ba, tana harkokinta muddin in an yi mata shi da kyau. Matsalar harija kar ka soma abin da ka san ba za ka iya ba, sai dai ana samun wasu harijan da ake haɗa musu duka biyu, ga harijanci ga kuma jaraba. Wannan kuma in ka shiga hannunsu sai an tausaya ma gaskiya. Wannan ita ce gaskiya. Binciken jarababbiyar mace ita ce jarababbiyar mace da ba za ta iya yini guda ba tare da yin jima'i ba. In har son samu ne jarababbiyar mace tana iya yin jima'i yanzu cikin mintuna kaɗan ta samu gamsuwa. Kamin miji ya fito daga wanka tunan har sha'awarta ya sake tashi, so take a sake yi. Jarababbiyar mace ba ta da haƙuri ko kaɗan wajen danne sha'awarta. Su ne ko mutuwa ya yi miji ya dawo ko miji fita ya dawo ya manta wani abu ya dawo ɗauka ba zai fita ba sai ya kuma yi. Shi sa irin wannan ake samun 'yan maɗigo zina istimna'i ba ƙaƙƙautawa. Jarababbiyar mace za ta iya yin jima'i da kowane irin namiji ko da ba maharaminta ba ne, muddin jarabanta ya motsa, in ya so daga baya ta dawo hayyacinta. Wannan shi ne bambancin da ke tsakanin jarababbiyar mace da kuma harija. Ka ga akwai bambanci kenan.